An tura Unit Pikin gidan kurkuku kan zarginsa da zagin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Kotun Majistare mai lamba 58 da ke Noman Salak a Kano ta aike da wasu matasa guda biyu masu wasan barkwanci zuwa gidan ɗan Kande. An gurfanar da matasan 'yan wasan barkwanci Mubarak Muhammad da aka fi sani da Unifikin da kuma mai ja masa baki Nazifi Isa Muhammad a gaban kotun ne bisa zarge-zarge guda 4 ringis. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ce ta yi ƙararsu bisa zargin haɗa kai da ɓata suna da cin zarafin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tare da yunkurin tayar da hayaniya a wani faifan bidiyo da suka fitar. Yayin zaman kotun na yau Laraba, waɗanda ake zargin sun amsa tuhumar da ake musu. Lauyan da ke kare su da iyayensu sun roƙi kotun da ta yi musu afuwa. Nan ne alƙalin kotun mai shari'a Aminu Gabari ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 7 ga watan Nuwamban da muke ciki. Ana dai ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan wannan kamu da aka yi wa ɗan TikTok ɗin. Yayin da wasu suke bayyana rashin kyautawa da abin da Mubarak ɗin ya yi, suna neman afuwar gwamna. Wasu sun bayyana cewa ba ma gwamna ne ya sa aka kama Mubarak ɗin ba, 'ya'yansa ne, saboda ya ci mutuncin mahaifinsu, ashe duk shatfat ne. Hukumar tace fina-finai ce ta sa aka kama shi, kamar yadda rahoto ya zo. Sai da wani bangare guda kuwa wasu na ganin cewa an kama waɗannan matasa ba tare da sun aikata laifin komai ba, domin kuwa a cikin faifan bidiyon da suka saka san babu zagi. Kuma idan wasan barkwanci da sunan gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ne, wanda ba shi kaɗai suka taɓa yin irin wannan barkwanci da sunansa ba, wanda shugaba Muhammadu Buhari ma an yi irin makamancin wannan bidiyo wanda aka yi wasan barkwanci da sunansa, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Babun fi Buhari. Wannan babi ne game da Buhari. Abu Yusuf. Baba ga Yusufa. Karmakallahu Isu ko Yusufa. Ai da Isu da Yusufan duk ɗaya ne. Baka ji an gola kanta a littafin shi ya ce Isu ba saboda shi katsine ba katsine ne. Katsinanci ne da sabbatanci. Aldaurawi. Mutumin daura. Wa huwa shi Buhari. Wato shi Buhari. Wa fi karamatihi. A cikin karamominsa. Adalun. Adali ne. Wasaddiq. Kuma mai gaskiya. Walakin. Sai dai. Wa iza kazzaba haddasa. Idan yi alkawari yakan saba. Shi Buhari ne yake saba alkawari. Ya haka ya ngole kanta ya ce a cikin littafinsa. Ngole kanta ne ya faɗa ke kai biya a kai. Yawa ne. Duk wanda yake a jihar Kano da ya kwana da sanin cewa gwamnan Abdullahi Umar Ganduje ya sha fama da turka-turka irin wannan ga jama'ar jihar, kama daga 'yan siyasa 'yan uwansa, malamai, 'yan fim da mawaka da kuma sauran jama'ar gari. Shin ko akwai wani gwamna kafin gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ya sha fama da mutane a jihar irin wannan? Shin me ke sa gwamna Abdullahi Ganduje yana yawan kai ƙara akan zargin cin mutuncinsa? Wasu na ganin dai rashin haƙuri ne irin na gwamna, wasu suna ganin cewa ba ma shi karan kansa ne yake kai wannan ƙara ba. Ku biyo mu bashin wannan tambayoyi a shiri na gaba. Shin ko me dalilin da mutane ke son ci masa mutunci? Wannan ma dai abin tambaya ne. Ku biyo mu bashi, insha Allah a shirinmu na gaba za mu yi waiwaye, sannan kuma mu kawo mutanen da suka shigar da ƙara ko shigar da su ƙara akan irin wannan zargin cin mutunci. Mun gode, ku kasance da Kano Links TV a koda yaushe.